zuciyar masoyi a yayin da masoya suke gudanar da soyayya a tsakaninsu. Dole ne sai an dinga yin ta cikin kaffa-kaffa saboda kiyaye mutuncin soyayya. Nuna zumuɗi da matuƙar fito da maitar soyayya a fili shi ke nuna gajiyawa ga ɗaya daga cikin abokin tarayya a soyayya. Don haka dole ne sai an yi ta cikin taku da nuna kulawa, amma ba da zaƙewa da yawa ba. Masu iya magana na cewa ido wa karena, wanda nake gani kullum shine amsa. Ba a ce kakka dinga kulawa da masoyiyarka ba, sai dai ana so karka nuna zaƙewa da yawa ko a wajen zuwa taɗi, zance, hira, kar ya zamo kana ce har a gaji da kai. Zamani ne na amfani da social media ko wayar hannu, to ko baka je zance ba za ka iya aikawa da ɗan gajeren saƙo don masoyiya ta san kana tare da ita. Don haka masoya su kula da wannan, domin yawan naci yakan haifar da matsala. Nacin zuwa hira a kowane lokaci, nacin kiran waya, har ma da tura saƙon text message. Hakan nan masoyi zai ware wani lokaci wanda zai iya ziyartar masoyiyarsa domin zantawa da gabatar da wasu batutuwa don ƙara danƙon soyayya a tsakaninsu. Rashin kulawa kuwa zai iya jawo wasu matsaloli su faru ga masoya, amma dai an fi son kulawar ta zamo mai tsari mai kyau, ta yadda masoyiya ba za ta gaji ba. Dole ne ya zamo an samu kyakkyawar mu'amala ta soyayya da ƙauna tare da amincewar juna, ta hanyar da za ta zamo mai tsafta, kuma ya kasance ana ɗan ba da gawo saboda yin nazarin abin da za a faɗawa a bar ƙauna da zai faranta mata rai, tare da samar da kyakkyawan nishaɗi mai armashi. So ku kasance da mu a shiri na gaba don jin yadda zuciya take makancewa akan soyayya.